Taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Barkanku da dawa ko kuma mu ce barkanku da zuwa wato Kichima Vibes. Ba ɗauke muku da labari za ku ji Fofotu ya sani wata sabuwar yarinyar Nijar. Wato Fofotu da mutuniyar shi Safara'u sun ƙara jonewa da wata yarinyar Nijar mai suna Ziziyau. Ziziyau daga jonewanta da Mr. Fofotu har sun fara shirye-shiryen sakan waƙansu inda sun rikodin waƙanta mai suna ɗan ƙanin abokina. Ga freestyle video bari mu bar ku da Fofotu. Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin abokina. Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin abokina. Kai muka je Agadas. Yarinya ga ta fara binta siga tana shagara sai ta ce mini Fofotu yace ta kasance kenan a waƙar Ziziyau da Mr. Fofotu da Ola of Kano. Haka da muku sun mana subscribe, like, comment, kula tare da Kichima Vibes.